kogin ku zo mu tafi. Fitinannu ga fitinannu nan sindannu fitinannu ga fitinannu nan sindannu fitinannu Kai! Samana! Wani? Ya za a yi da sakko tun na gan ku da makamai za ku ce da sakko. Oga! Gaban nan shiga ruwan nan. In mamake ma shi in kashe sun jefa shi a ruwa. A iya ruwa ne. A nan fada mu wata. Kai ne Haruna mutuna! Wallahi ba ni bane yanzu nan suka bar nan suka koma cikin ƙauye. Ba ga nan da magani. Akwai matsala ba. Wayan da yaran su ne. Koma garin. Ayya dalli. har kuma kaki da kun haɗu raina ka yayyo kuna. Allah ta yawa. Daman akwai yanayi na yadda muke son cewar ya za a yi a tunda an samu kai a yanayi na rani. Ainihin ga abubuwa sun dawo gari. Tara mutane a ƙaƙuwa. Kayya mana kai uba. Abubuwa da ke Allah ya taimake ka. Sanani na rashin ji ya sadi kan sana'a bisu koya ba. Haruna da ya'u aikinsu shi ne jan magana. Ba hujja ba ce wani. Kai muna tsaye kana zaune. Sakkowa! A littafi mai garin ya zo. Sai sauka ƙasa uga yana magana kana. Kai kuma waye kai da ɗin ma a kanka. Limani, kai ku taɓe shi. Sai mu uga Da gama kafa jawa saboda ba za a hana iya mu zuwa masallaci. Ma ne gargaɗi na Allah ya baka nasara yaran nan ba za ka iya da su ba ni zan ɗau mataki. Da kai na zan ɗau mataki. Za mu ɗauki mataki. Zo mu bar wajen kai. Ai ta kwana gidan sauki ya shi, kara gidan sauki ne gidan bayi. Yato ita ne ka san matsala duba magana ce ta yi. Inda da ita ce za ta an dai da wannan kan zoni daga matsayin ne ba an dai da na lokacin so ne a wasa. Wanda ita ne za a ɗan buga ɗan buga mutum nan a mika mata kawai za ka gani ta fara yi yadda ka san kuma wannan garin kowa ba su kyale ba wannan magana ne lafiya amma ko ka gane a yi nan yanzu nan za ka gani amma yanzu ka san me za saboda idan ta fito da gan mu bi da akwai matsala amma ka koma ta fito da kira ta yanzu to ya rubuto da na gane nan gaba ma ka gane a wuraren siyasa a ji ne dinda za ka dan kuma ba ma haka in birnin suke? In birnin ma ba su da wayo. Wannan fa irin tasha wadda na suka lalata suke shafa. A'a ba ne. Amma dai yanzu abin da za ka ko shiga gari da ita kai ko shiga gari da daga nan. Mu je jikin bishiyar can kawai mu wannan. Daga nan. Ta wazirin na kalala, mana, wazirin na kai ka ba iya janta fa. Yau, buga nan dana ba su ma na kalalan nan fa ita suke yi suke. Kai dai ja kai cau sai ka fi na kalala. Sai ka fi na kalala. Mana, lawa ka bar ja ta dai ja. Cau.
subhanallahi kai yanzu ko dama yanzu ga ya gina wutar kamar zuciyarsa ce take ta farfasa Kaga malam, ran sani a ɓaci yi mai shiru kan kaga kallon malam kawai ba ruwan kai sabgan mu. ni kake Dan gaya ba kai makocin mu ne shi yasa fa kawai nake daga maka kafa. Dama na samu labarin kai kake kai babu mu faɗe gumi na fa. Ke daga ma kafa fa. kai ka kai mata shi wallahi Allah kai nake ta shi sarmi tauna taunan gaba ɗaya kowa ya ji ba zan yi ba idan ba kai tsofa mun ka wajen tsohuwar ka ba waye zai kai Sigari ce nake sha sai ne. Kaga malam kawai kai ma insha Allah kai ka koyi fita. Na san ya ka yi mai kawo ita ka. sallan ta sa ni amai mun san komai kaga wannan sarmin fa da yake rike duk mun sani ta gina ba ta shiga bane billahi laziran nan da shi da ɗan mai na kasan shi da cikin gona kai Dama wannan sabon da yake yi. Allah ya taimake ka an gaishe ka Allah ya taimake ka an gaishe ka hau na ce ta siya min kaza domin na yi kiwo to an nemi kaza an rasa yauwa daman jiya an yi maulidi a gidan liman to na zo zan uce sai na ga an wurgo gashin kaza shine na ce ni maza in zo in nuna maka kabila da kar a ce ma ƙarya ne Allah ya taimake ka Alƙara lafiya. Alƙara mai gari ka gani dai gashi abin da muke gaya maka. Wannan mai garin wannan limamin da kake gani ba mutumin arziki bane. Shi yasa na ce kana sauke shi ni za a naɗa mu sai in dinga jan sallar juma'a. Kan zagi Alƙara lafiya. na fuskanta abin da kake faɗi dangane da liman yau ya tabbata. Alƙara lafiya. Kan zagi Alƙara lafiya. a je a ɗauko min a dai a ɗauko min lima ko a kano yanzu yanzu nan An gama. ɓata lokaci An gama. An gama. An gama. An gama. An gama. Alƙara lafiya. ya su umar lafiya suka lau babu bana an ce kayan noma na yi noma kawai sosai wani noman da kai bana ya kamata a ce da kokari ka ƙara yin kan wankan kasuwa Alƙara lafiya. Alƙara lafiya. Dan mai gari ya daɗe. Dan mai gari ya daɗe. Kai ka isa ka ja da jinin sarauta. Kai waye? Dan mai gari ya dade. Alƙara mai gari lafiya. a bar shi ya samu waje ya zauna Samu guri ka launa. Mai gari ya baka. Zauna dama. sosai. Mai gari ya baka dama. Alƙara lafiya. Dan mai dade mun sha wahala. ƙara lafiya Alƙara lafiya. Dan mai gari ya daɗe. a nuna wa liman gashin kazan nan Dan mai gari ya dade. liman Ranka ya dade. kashe da gashin kazan nan Ranka ya dade na shi da wannan. ka gane shi to ya aka yi Ranka ya dade. Ka san duba da yanayi na watan maulidi da ake ciki. Kuma duk shekara muna gudanar da wannan maulidi a Ƙara lafiya. yasa takanas ta Kano na taka kafa har kasuwa na je na samu duk kwanan kaji guda uku dan mai gari ya dade yin hakan ne yasa aka dafa aka yi farfesu mai kyau Ƙara lafiya. Alƙara lafiya. ina tsammanin akasi aka samu na iya samun kaza da zamanto kalar gashin su daya na tawali Ƙara lafiya. Dan mai gari ya daɗe. da aka kai gaje za mu ci gaba da bincike akan kayan nan kai kuma kan zagi Alƙara lafiya. da idan gari Dan mai gari ya daɗe. a je a ƙara bincike Alƙara lafiya. kaza akan iya samun zarar gashi da tawali ba mamaki abin da aka samu arashi aka samu a je a ƙarasa bincike a gano na wannan Dan mai gari ya daɗe. za a iya samun ta So ka taimake ni gari ya daɗe. karama lafiya Ƙara lafiya. Allah karama lafiya Alƙara lafiya. karama Ƙara lafiya lafiya. Allah karama lafiya kai nima Allah karama lafiya Allah karama lafiya liman Allah karama lafiya ranka liman Allah karama lafiya ranka